wanda za su zama su ne shugabannin wannan ma'aikata tamu ya zama nan nakasassu ne kashi 75. Nakasassun nan mu mun san akwai nakasassu na zahiri guda 7. Akwai gurgu, akwai makaho, akwai kurma, akwai kuturu, akwai zabaya, akwai spinal injury, akwai wada. Miliyoyin nakasassu ne ke cikin mawuyacin hali a Najeriya. Wannan yasa ministan jin kai, agaji da kula da al'umma Sadiya Umar Faruk ta sha alwashin buɗe hukumar kula da nakasassu ta ƙasa. A kwanan nan gwamnatin tarayya ta cika wannan alkawari inda ta buɗe hukumar kula da nakasassu mai suna National Disability Commission. Shin ko ta yaya miliyoyin nakasassun da ke Najeriya za su amfana da wannan hukuma? A yau na ziyarci babban masana'antar nakasassu da ke nan jihar Kano inda suke kere-kere na abun mamaki. Ina tare da Malam Aminu Ahmad Tudun Wada wanda darakta ne a wannan masana'antar. Barka da warhaka Malam Aminu. To madalla sannunku da aiki. A kwanan nan gwamnatin tarayya ta buɗe hukumar kula da nakasassu. Shin ko kuna da labarin wannan hukumar? Alhamdulillah muna da labarin wannan hukuma, kuma abinda muke roƙo ne ya same mu yau sama da shekara tun 2001 daga 99 zuwa lokacin da Obasanjo ya fara mulki a Najeriya. To daga wannan lokaci muka fara cewa babu abinda muke da bukata a mana a Najeriya mu masu nakasa, a mana hukuma irin tamu ta kanmu wacce take za ta lura da mu kamar yadda Maryam Babangida ta yi Better Life, daga Better Life aka yi Women Commission, daga Women Commission aka yi Ministry of Women Affairs. To yau mu ma bukatan mu ta yi tun daga Obasanjo muke dabarun da za a yaya za a yi mana commission, daga nan wata rana ta koma ministry. To yau Allah ya ba mu sa'a, Buhari ya sa hannu a wannan takardar da take ta tafiya, file din yana tafiya sai Buhari ya sa mana hannu. Ni kiran da nake yi wa gwamnati akan ta tallafa mana da wannan sana'ar da muke yi shine ta ba mu waje wanda za mu dogara da kanmu, ba a ce muna haya ba, kamar mu yadda dama mu tasowa muka yi a cikin wannan aikin muke taimakawa 'yan uwanmu guragu da waɗanda har ma ba guragu ba. Ta wace hanya kuke ganin wannan hukumar za ta tallafa wa rayuwarku? To ga inda dai shi shugaban ƙasa ya faɗa da matakan da ake ɗauka yanzu na yin rajistar duk wanda suke da sana'o'in yi, wanda yin za su samu tallafi ta wannan rajista tasu da aka yi, kuma aka zo aka tantance, kuma aka ce za a ba su jarin da za su iya sana'o'in kowane iri ne, don za su sai materiyan duk abubuwan da suke so kuma su yi inda suke so, tunda kuma a tallata mu duk wani abin da suke a tallata, kamar yanzu inda kuka zo ko ba ku ce komai ba ai kun tallafa kun taimaka. To shin da kuka ji labarin buɗe wannan hukuma wanne irin farin ciki kuka ji a ranku? Ai farin cikin da muka ji ba karami bane, don duk abin da za ka yi a duniya in baka wayi gari kana da gidan kanka ba, to duk inda za ka je haya za ka can, haya za ka nan, haya za ka nan, amma duk da ka ce ka mallaki gidan kanka to rannan asirin ka ya ruho, asirin farko ya ruho gare ka. Idan da muka ji an ce yau ga Buhari ya ba da dama an yi wannan commission din, kuma an kai ta karkashin wannan matar irin jajircewa da muka ga tana yi na ayyuka, muka ce to in Allah ya so ya yarda burin da muke so ya zo mana ya same mu. To alhamdulillah, gaskiya ba karamin farin ciki na ci ba, saboda tun asali ma neman wannan hukuma da aka yi da mu aka ta zuwa Abuja, kuma Allah ya sa alhamdulillah tun lokacin da shi Allah ya kara yaraduwa zuwa Goodluck zuwa Uba duk har zuwa shi Muhammadu Buhari da Allah ya kaddara ya sa hannu a ciki, mun yi farin ciki kwarai da gaske. Wannan kuma ba karamin mu abun a lokacin ba abun karamin abun alfahari da godiya ubangiji bane kwarai da gaske. A matsayinka na wanda ka rike shugabanci har so 3 a wannan kungiya ta ku ta nakasassu, wanne irin kira za ka yi ga Sadiya Umar Faruk wacce ta shige gaba na ganin cewa ta assasa wannan hukuma? To alhamdulillah Sadiya mu ba abu da mu ce mata sai mu ce Allah mata albarka, domin lokacin da aka samu kuma mun san dama da alamar za a iya samu din. Gaskiya kwarai da gaske mun goje kwarai da gaske, domin abin da ta yi abu ne wanda mu musamman yan wannan zone din nata
kwarai da gaske ta yi mana abin da ya dace, kuma ta yi mana abin da muke ganin cewa zai taimaka wa rayuwar musamman masu bukata ta musamman na arewacin Najeriya. Ta wace hanya kuke ganin wannan hukuma za ta tallafa wa rayuwarku don ci gabanku? Ta hanya ɗaya za ta bi mana, hanyar da za ta bi mana ita ce mutanen da za a ba mu wanda za su yi mana aiki a tare da mu. Irin yadda aka yi hukumar mata, kashi 75 mata ne a ciki, to mu ma shi muke so a yi. Wanda za su zama su ne shugabannin wannan ma'aikata tamu ya zama nan nakasassu ne kashi 75. Nakasassun nan mu mun san akwai nakasassu na zahiri guda 7. Akwai gurgu, akwai makaho, akwai kurma, akwai kuturu, akwai zabaya, akwai spinal injury, akwai wada. To wayannan mutane mu zama mu ne kashi 75 a federal, a state, a local government, kai har award mu zama na mu ne. Tunda mu ilimi ba gaya mana shi za a yi ba, muna da shi, muna da doctors, muna da professors, muna da baristas, muna da lecturers a kowace jihar Najeriya akwai mu da wayannan, wanda kuma wannan hukumar za su iya rike ta fiye da yadda hukumar mata take iya rike kanta. To haka muke da bukata a yi mana wannan hukuma, kuma idan an tashi kar a ɗauko mana wani wanda ba nakasashe ba ya zama ciyaman ɗinta ko sakatare, ya zama na a cikin nakasassun nan guda 7 da muke da su na zahiri ya zama na su ne shugabanninta. Kamar yadda duk inda zaka je a Najeriya an aka ce waye shugaban hukumar mata na Najeriya za a ce maka mace ce, za a ce maka waye shugaban hukumar mata ta jiha za a ce maka mace ce. Dan a wata jiha a shekarun baya an taba sa namiji ya zama shugaban hukumar mata, sai mata suka ce to sai ya daura zani, sai ya zama mace ya daura zani. To mu ma inda ana son hukumar tamu ta zauna to ta tabbata cewa nakasassu kashi 75 su ne a cikin wannan hukumar, kashi 25 a kawo mana su daga kowace ministry a hada mu da su, sannan muka tabbatar da an mana wannan hukuma. Wannan irin sako za ka aika wa Sadiya Umar Faruk na ganin ta shige gaba domin ta samar da wannan hukuma ta tallafawa nakasassu? To gaskiya inda muke jin labarin wannan baiwar Allah, to he mu ce Allah shi albarka, Allah sanya albarka a cikin al'amuran. Domin me dan tana jajircewa akan duk fuskar da za a taimaka duk wani mai nakasa inda yake a ƙasar nan. Wanne irin kira za ka yi wa Sadiya Umar Faruk da ta shige gaba wajen samar da wannan kungiya ta tallafawa nakasassu? To kiran da zan gare ta ko kuma addu'a zan fare mata, Allah ya saka mata alheri, Allah kuma ya riko da hannunta. Sannan kuma in ƙara kira gare ta da ta ƙara yunkura sosai, ta ga lalle an taimaka mana kamar da aka niyya, domin mun ji mu irin wannan to a guje muke a wajen, amma kuma da ƙarshe sai ga bai abin nan ba. Na haka muna kira gare ta ta yunkura ta ga cewar wannan abu namu ya tabbata insha Allah. Wanne irin godiya za ka miƙa ga Sadiya Umar Faruk na ganin yadda ta jajirce ta shige gaba na samar da wannan hukuma? A yanzu babu wanda za mu yi wa godiya irin wannan abin, irin abu 3. Na farko mu yi wa Allah godiya da akan abin da muke yau shekara 20 Allah ya ba mu sa'a an yi. Na biyu mu yi wa Buhari godiya akan da ma yadda ya saka hannu an yi shugabannin ƙasa, Obasanjo, Yar'adua, Jonathan, Buhari ya zo, Buhari ne duk wannan fayil ɗin ya taho gabansa ya zo ya sa hannu akai. Ita kuma Sadiya Umar mi mata godiya da addu'a da Ubangiji Allah ya sa wannan abu da ya shigo hannunta to ta yi wani abu kwaya 1 zuwa 2 shine na ta samu mai ba ta shawara akan wannan harkar, wanda kawai in ta ce bukatar da nake nema yaya za a yi abu kaza a kaza akan kaza, to in ba ta ɗauko mu masu na kasar muka gaya mata ga yanda za a yi a kashe barar ba, to za ta yi rabi ne ta bai rabi. Amma mu wanda za ta kira mu zauna tare da ita mu nuna mata cewa gari kaza ga abin da ya kamata a yi, guri kaza ga abin da ya kamata a musu, wuri kaza ga abin da ya kamata a musu, to sai an wayi gari ladan da za ta samu ya wuce duk abin da take zato.